Tsohon sakataren gwamnatin tarayya a Najeriya Bachir Lawan ya ce zaɓin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi na musulmi a matsayin mataimakinsa gagarumin kuskure ne. Ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar inda yake ganin illar hakan kasancewar Tinubu shi ma musulmi ne. Zaben 2023 Bachir Lawan ba shi da hujjar sukar matakin zaben Kashim Shettima a matsayin mataimakin Tinubu. Wasu na hannun daman ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC na Najeriya sun ce tsohon sakataren gwamnatin tarayya Bachir Lawan ba shi da hujjar sukar matakin ɗaukar sanata Kashim Shettima a matsayin mataimakin Bola Ahmed Tinubu. Mr. Bachir Lawan ya soki Bola Tinubu akan ɗaukar Kashim Shettima, yana cewa matakin na iya janyo wa jam'iyyar APC ta faɗi zaben 2023. Sai dai wasu makusanta Tinubu sun ce wa Bachir Lawan na cikin kwamitin da ya zaɓo mutane da aka gabatar wa tsohon gwamnan jihar Legas ɗin, ya ɗauki ɗaya a matsayin mataimakinsa bayan sun yi la'akari da fa'idar da ke tattare da kowannensu. Sanata Abu Ibrahim na cikin kwamitin ya kuma shaida mana cewa suna zaune tare da Bachir Lawan aka yanke shawara akan cewa ya kamata a kai mukamin mataimakin shugaban ƙasar na Tinubu zuwa yankin arewa maso gabas. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗin namu na AS Pato TV, daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ya ce tattaunawar da aka yi sai da aka taɓo batun addini, to amma daga ƙarshe aka ce a samo wanda zai sa a ci zaɓe. Ba wai na ce Bachir ya yi daidai ba ne, don ya yi magana kawai dai ya kamata ya yarda da cewa ya san abin da ya faru, in ji Sanata Ibrahim. Sanata Abu Ibrahim ya ce ya kamata ya kasance a cikin masu kashe wuta ba masu hura ta ba. Bachir zai iya kashe wutar da aka hura, ma'ana zai iya sanya baki komai ya lafa saboda yana daga cikin manya a ɓangaren mabiya addinin Kirista. Don haka idan har zai zauna ya yi musu bayanai komai dalla-dalla, to za su fahimta a cewarsa. Sanata Abu Ibrahim ya ƙara da cewa batun cewan za mu faɗi zaɓe wanda Bachir Lawan yake muku, mu kan ba za mu faɗi zaɓe ba, saboda mutane da dama suna son Tinubu ganin cewa shi ne ya taimaka wa shugaba Buhari ya ci zaɓe. Duka ƙarshen labaran namu kenan, amma akwai sauran labarai wanda za su zo muku nan ba da daɗewa ba. Ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. AS Pato TV, mun gode.